dan uwa da ke ka so manzan Allah tun kafin ta zo ma numfashin ka in har kai shi ba ranan da zai sake zo ma kwana daya in kai shi ya ragu ne cikin kwanakin ma dan haka da ke ka so dai manzan Allah tun kafin ta zo ma wata rana tana nan za ta zo Allah masanin ta ita ce ran mutuwa masanin ta rabba Allah ilahi mutuwa wajibi so manzan Allah tun kafin ta zo ma ita soyayya ga manzan Allah duniya za a yi ta shawara ta dai tunani mai kyau da karin fahimta soyayya ce dai ta manzan Allah in kai ta ka huta laira in har ka ji dadin ka za ka sha kuma ka huta wata rana tana nan za ta zo Allah masanin ta ita ce ran mutuwa masanin ta rabba Allah ilahi mutuwa wajibi so manzan Allah tun kafin ta zo duniya ba wanda ya san lokacin da ya zo cikin ta sai dai mutum dai kawai ya gane shi ciki yana sha'anin ta haka ma ba wanda ya san lokaci ko ranar barin ta sai dai mutum dai ya ji shi kwatsam a kiyama a cikin ta wata rana tana nan za ta zo Allah masanin ta ita ce ran mutuwa masanin ta rabba Allah ilahi mutuwa wajibi so manzan Allah tun kafin ta zo kokar ka so ta annabi ne tsiran halitta duk duniya baki daya.